Zaki iya rabuwa da boyfriend ɗinki akan 10 million? Ba aure ni yayi ba, boyfriend kai ce. In mijina ne za a ce akwai Amma assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Abdul Gaya. Ke sunana Waliyat Abdulwahid. Okay, ke wannan garin ci? Kano. Wannan unguwa? Around Hotoro Ring Road access. Okay. How many boyfriends you dating? Just one. Are you sure? Yes. Zaki faɗa mun sunan shi? Yes. Okay. Abdul. Abdul what? Yes. Abdul Samad. Abdul Samad. Yes. Okay. Like the boyfriend dinki? Yeah. Like, sorry, the soyayya Yes. da kuɗi wanne kika fi so? Na fi son don soyayya anytime they can break your heart. But money won't break your heart. Zaki iya rabuwa da boyfriend ɗinki akan 10 million? Ba aure ni yayi ba, boyfriend kai ce. In mijina ne za a ce akwai aure ni yayi ba, boyfriend kai ce. In mijina ne za a ce akwai problem. Amma boyfriend da zai iya auri wani mace? No. I want money, please. I don't want the boyfriend. Thank you.